Majalisar Dokokin Jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta amince da rusa masarautu 4 da gwamnatin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kirkira. Majalisar ta ɗauki matakin ne a zaman da ta yi a ranar Alhamis ɗin nan. Masarautun da aka rusa sun haɗa da Gaya, Rano, Bichi da Karaye. A shekarar 2019 ne dai aka yi wa dokar masarautu a jihar gyara, inda aka kirkiro karin masarautu 4 masu daraja ɗaya a jihar. Sai dai 'ya'yan jam'iyyar APC a Majalisar Dokokin Jihar Kano sun cewa zaman a ranar Alhamis, sai dai daga bisani 3 daga cikin membobin jam'iyyar APC 12 a majalisar sun halarta.